sai gyara Yaki a cikin gari ya zama abin alfahari. Barisa a masbar gari kai ku tafa mai kowa ya ji. Tunda Allah ya mana a gari ya bayar da appointment dan baiwa. barista mas dan baiwa Promotion na ma'aikata ya samar. majalisar jiha yan Babban inji asibiti tudun wada ya samar. Barista mas dan Yanzu gawan gwada mai yaya ayi sai kunji. majalisar jiha yan Babbar inji gadar mota ya samar kunji. barista mas dan Ga baiwa hanyoyi biyar cikin garin Ibbi. majalisar jiha yan inji Ga sola a kasuwar Ibbi. barista mas dan baiwa Awaki kasuwa ya samar. majalisar jiha yan inji Yan kaji kasuwa ya samar. barista mas dan Yan baiwa doya kasuwa ya samar. majalisar jiha yan inji Kasuwar yanki fushi ya samar. barista mas dan Amma baiwa da kasuwar sayar da jalama. majalisar jiha yan inji Maganin kwalara shine ya bayar. barista mas dan baiwa Tallafi na marayu ya bayar. majalisar jiha yan Rumfar inji yan a taɓa da umfar yayi. barista mas dan Rumfar baiwa yan a taɓa da ushi yayi. majalisar jiha yan inji Sai ku tafa masa yan gibi.